Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar. Daga ina kake? Oga mun je nan saman nan ne mun je unguwa ne. Aje unguwa. Mai gidana ne. Baka san sa kofi bane? Wallahi oga baka san sa kofi bane. To ba mun gida ba na class. Ni saba ba bai fata hoda su ba. Yana kin ga sun kama wancan yanzu abin da ya kamata ko mu hau mu saboda mutanen nan ba masu wannan ba. Wai sojoji don ubanku ko a satan mashin na wuce da sanin ku wallahi Allah ko a satan mashin ni ne na daya. Lillahi hajiya kan a tsoro a kulle yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma na subscribe domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye.